Barkan ku da zuwa wannan Arewa Money Tips. A yau za mu je mu gwada siyan hannun jari a kan manya-manyan kamfanonuwa da muke da su a ƙasashen waje. Wato kamfanonuwan da muke da suke ƙasashen waje kamar Western countries, kamar su Apple, kamfanin Apple, kamar su Amazon da dai sauransu. Wanda za mu iya siyan shiya a wannan kuraren. Bari mu je mu gani. To gashi nan dai mun shigo kasuwar. Gashi mun shigo kasuwar stock market, gama stock market. To idan muka shigo ga nan shine gida, muna home screen. To bari mu je mu gwada mu ga cewa za ta siyo. Sai mu zo nan sai mu taɓa na invest kenan. Bari mu taɓa invest ɗin kenan. Bacin mun taɓa invest kurin investment, wato investment, sai mu to ga shi nan US stock, akwai NG stock. Idan NG stock ne gashi sai mu zo nan kurin sai mu taɓa wannan NG stock ɗin nan. Wato idan za mu sai shiya kenan a Najeriya. Gashi yana sacin. Yauwa, to wannan shine price na shiya da suke Najeriya. Wato gashi nan ta wannan kamfanonuwan na Najeriya ne. Ga Itel nan kuka duba a nan. Ga Itel wai har ya kai naira 4,000 da wani abu. Itel ya kai 4,000 da wani abu. Naira 4,000 har da naira 21. Itel abin da ya tafi kenan. To ba nan ne ya kama ba, mu je mu gwada duba na kasashen waje mu ga ko za mu iya siyan shiya, yanda za mu siya shiya ta kasar waje. Abin da baka sani ba, irin kamfanonuwan nan irin su Amazon, su Apple, gaskiya suna bayar da dividend 100%, yanda ba ka zato, kuma kamfani ne wanda yake stable, wato yana stable mai ɗorewa, wanda ya suna a duniya. To kamar yadda kuke gani ga shi mun shigo ga Makil, ga yadda kuke gani a saman screen ɗinmu ga Apple nan. Kamfanin Apple shares ɗinsa stock market share ɗinsa ta kai dala 290, ta kai kusan 390, dala 390 duk hannun shiya guda ɗaya. Inda ta Amazon kuma ta kai naira shiya dala 242. Ta Amazon kenan. Wannan fitaccen kamfanonuwa ne wanda gaskiya kusan kowa ya san su a duniya, wato Apple da kuma Amazon. Shi yasa na fara muku bayani da su. To amma kafin nan ga kamfanin Meta platform ma na Facebook ma ga shi nan, shi ma shares ɗinsa ta kai kusan 581. Za ka iya siyan shiya na Facebook shi ma. Ga na Microsoft, ga Netflix ɗin nan, shi ma shares ɗinsa. Microsoft ɗin nan ma za ka iya siyan shares ɗinsa a naira dala 397. To yanzu abin da za a yi, mu je mu shiga na Apple mu gani. Gashi nan yanzu Apple, idan za ka sai shares ɗin Apple, gashi bari mu zo nan mu ga. Tana dala 290. Ka gani open market an buɗe ta akan naira, open market an buɗe ta akan naira, an buɗe kasuwar. Darajar hannun shiya ɗin sanda aka buɗe kasuwar ya kai dala 291. Amma to ya yi high kenan, amma ya sauko kuma tunda da ya low kuma ya dawo dala, ya yi low da ya dawo sai ya dawo dala 289. To yanzu yana dala nawa, 290. Wannan shine. To mu dawo about ɗin nan. Ga wani wuri da aka ce ma wai set a recurring purchase ɗin nan, sai mu danna. Gashi editing ECS please. Compare stock ɗin nan. Bari mu zo compare stock ɗin nan mu gani. Kaga wannan shine analysis nata. Wannan shine analysis nata. Ka gani open an buɗe ta, haya low shine kaza. Gashi nan. To bari mu je mu ga ashe. Bari mu zo wanya. A shekarar da ta wuce, kaga wanya da shekara ɗaya baya kenan, abinda ake sayar da stock market ɗinta shine naira
100, share stock ɗinta naira 107, dala 107 ake sayar da wannan shares ɗin. Wannan sort to mu ba za mu yi imagine ba, bari mu fito. Bari mu je mu duba ta Amazon. Kaga ta Amazon kuma ita dala 240 na 242 gashi nan yanzu abin da yake kai. To wannan dai shine hanyar da zaka bi ka zo ka sayi duk wani hannun sha na duniya wanda zaka iya siya. Ka sayi Apple, ka sayi Amazon, ka sayi Meta, Facebook, Google, Microsoft da dai sauran kamfanunuwa da dama. Zaka iya zuwa ka sayi hannun shares ɗin su, ba wani abu ne mai wahala ba. Shine Spot Pitch Invest in Real Estate. Bari mu zo Real Estate mu ga. Ga su wani Empire State, su wani duk wannan kamfanunuwa ne wato na Real Estate na gashi nan kasashen waje kamar su Empire State na su American Towns, Real Incomes, duk gasu nan na Western countries nan ne. To wannan shine dai hanyar da zaka je ka sai shares wato ka sai hannun jari na manyan kamfanunuwa na duniya wato cikin sauki ba tare da ɓata lokaci ba. Already kuka je kuka duba bidiyoyin mu na baya, mun yi muku bayani yadda za ku je ku buɗe wannan account naku na Bambi wato kenan kamar market stock kenan. Shine inda za ku je ku sai ku yi investing, ku sa kuɗi kuma ku je ku sai hannun jari a takaice. Da wannan ne karin ka na farko na zuwa wannan channel ɗin tamu mai albarka mai suna Arewa Money Tips. Ka daure ka danna mana subscribe, kai mana like, kai mana comment domin samun sababbin shirye-shiryen mu idan mun ɗora nan gaba.